da ba Allah da abin nan da ya faru da ni da wuce karfin kowa annan abin ya same shi kuma an ce muna sun za a yi katul dukkan mai rai mamaci ne saboda haka na yi tawakkali amma abin har in mutu ba zan manta da abin a cikin zuciyata ba gaskiya mutanen da suka mu haka ba su man adalci ba su ga duniya adalci ba yarinya ta dawo daga makaranta alkur'ani Allah sa ka mun da alkhairi gaskiya kuma ina godewa jami'an tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya wanda suka yi ƙoƙari aka samu wannan abun. Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya bi mana haƙƙinmu. Gaskiya ina muku godiya, ba zan iya muku godiya kai Allah ne kawai. Allah ya saka muku, Allah ya saka muku da. Mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu kare lafiyarmu. Arewan tuko, da ku ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul musulmin. Kamar yadda dai kuka sani jiya rundunar 'yan sanda jihar reshen jihar Kano ta samu daman kama wannan bawan Allah mara tausayi mara imani mai suna Abdulmalik Muhammad wanda ya sace wannan yarinya Hanifa watanni 2 zuwa 3 da suka wuce wanda aka yi ta neman ta ba a ganta ba. Shi dai wannan 'yan sanda sun kama shi ne a yayin da yake yunkurin zuwa ya ansa kuɗi naira miliyan 5 da ya sa iyayenta su bada ya ce su je su ajiye a bola. A inda ya je ɗaukan wannan kuɗi Allah ya bada nasara 'yan sandan jihar Kano suka kama shi da shi da wanda ya je zai ansa kuɗin. Bayan haka ne suka miƙa shi ga kotu aka yi mai tambayoyi da aka mai tambayoyi ya nuna har inda ya je birnin yarinyar cewa ta mutu gashi nan kamar yadda kuke gani ya daddatsa ta ma gurin yarinyar ta fara rubewa don ta daɗe ta yi wata da ya rufe ta kuma yarinyar shi na nan a zaune tana nan lafiyar ta kalau. A inda an yi hira da shi in kuna bibiyan mu in kuka bi wannan channel din za ku gani yadda asalin bidiyon ma yanda aka tono ta duk mun dora ku shiga cikin channel din za ku ga full video din da komai da komai. Sannan kuma a yau gwamnati ta yanke mai shi dai wannan bawan Allah gwamnati ta yanke mai hukuncin rataya a inda kwatsam sai ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam nan ta shigo ta ce ita fa Allah fatau ba za a yanke mai wannan hukuncin ba saboda za a yi asarar rai biyu, inda mutane suke ta yaɗa kowa yana tofa albarkacin bakin shi game da wannan batu. Wasu suna ganin cewa ya cancanci sama da haka, wasu kuma suna cancanta hakan a yanke mai wannan hukuncin, wasu kuma suna cewa a yanke mai ƙasa da haka. So kuma dai menene za mu jira mu gani nan da zuwa anjima zuwa gobe wani hukunci ne za a yanke mai takamaimai. Ku dai kar ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa inda da an yanke hukunci duk wani abu da ke tafiya za mu sanar da ku. Kar ku manta ku yi subscribing ku danna ƙararrawa sannan kuma ku faɗa mana ra'ayinku game da wannan shari'an menene kuke ganin ya cancanci shi wannan bawan Allah, saboda gaskiya wannan abu ne ta'addanci ya ma wuce ta'addanci idan ba a ɗaukan mummunan mataki game da aikata irin wannan gaskiya laifin zai ta yaduwa. Saboda shi wannan bawan Allah har yanzu shi na nan kamar wannan ya ajiye ta a cikin gidan shi kuma gashi nan ya zo ya ɗauka wasu ya hallaka ta ba tare da wani dalili ba, wanda ya kamata a duba haƙƙin wancan haƙƙin da ya shiga nasu haƙƙi da dama, wanda mun bibiye shi account ɗin shi na Facebook a inda in ka gan shi zaka ce bawan Allah ne komai gashi nan yana yin shi daidai ya posta kaza amma kuma an ce hali daban zuciya daban. Mutum dama baka sanin cikakken halin shi sai dai wanda ya halicce shi zai sani. So kuma dai menene ku biyo mu a inda za mu ringa kawo muku cikakken labarai wasu da ma irin wannan da kuma fatan mu Allah ya kare mu daga sharrin irin wa'innan mutane da kuma sharrin ya guje mu ya kare mu da aikata irin wannan munanan ayyuka. Duk kunci duk talauci Allah ka ƙara kare mu, amin summa amin. Ku manta ku yi mana subscribing ku danna alamar ƙararrawa nan ba da jimawa ba da an yanke cikakken hukuncin za mu sanar da ku. Mun gode.